gaskiya abin da Jummai ta min wallahi bai dace ba. Ya za a ina yar uwarta mace ta ce min namiji. Wallahi duk bara ubar da za a yi ma wallahi bara in je gidan nata sai mun yi wallahi. Barau. Oge baki. Karke mana shi. Ka ji kato. Na ka rike mana shi barawo ne fa ka rike mana shi mun Kawai ka zo wata ran ka rike mana. Ku dena taba ni ku dena taba ni. Ka ji kato. Wai shi ta tana yi na buga mai kenan. Saboda shi gati. Na gaya ma ni ba kuta bana ban samu albarkar ni fa gona ta ba Gona ta ka? Iman na shuka abubuwa wajen gudanarwa gonar dan tasi gonar audu gonar ba abin da suke harrance na yi ba abin fa ina gaya ma fa wallahi Allah kwanan nan kai a makabarta zan yi shuka Ka shuka a makabarta. kai ya kace kan ne a makabarta zan yi shuka Kar ka shuka a makabarta. Kakkai. me yasa Kar kai. ko da mai irin ku na san irin ku dan bakin ciki Ba wani wannan, ba kar ka kwale yi. mun ci gaban mutum albarkar ba kwale ma wannan ba ci gaba ne. Kaka je ka mana shuka a ya makabarta. haba to kai ma na gane wa haters ina ne ko adaman ba kwa so gwani ina kifa ko malam ko ka zo mu ƙara baka waje. a makabar ko ka Zo. Tun da mun hana ka je ka yi. Duniya za ta gaya ma gaskiya. za ta ga mu Za ta gaya ma. mu an ga mana kan mi shuka a makabarta wane mutum kai ba a ce kan mi shuka a makabarta wace guda daya ba a ce kan mi shuka a makabarta Ni da kai. kai da kai kuma Ni da kafa. a kai da kafa Ni da kai. wai wa yake maganar nan kai da kafa Ni da kafa.